Nazifu na ziban ganga, Nazifu na ziban ganga. Yanzu aka fara. Na san mama na san baba na san mama na san baba na san mama na san baba na san mama na san baba. Nazifu ni wani kidan ya baba aba da kale aba buje akai bana buje bana da sai da tafole apren. Mama, I love you, Mama, with my dad. Nazi boy, yanzu aka fara, ba ni kiɗa. A saka, ka sa kiɗa Nazi. Nazifi ka sa kiɗa. Yawwa Nazifi, canza salon. Ina son mama, ina son mama, ina son baba, ina son baba. Bismillah Allah sarki gani wani dan gogo. Allah ne rana yi wata yau mako. Taimakin Allah wake mama da babana. Taimakin Allah wake mama baba. Gurbi. Okay? Yawwa Nazi. Ya yi kyau. A babu je. Mama, I love you. Allah duhu na salati ga dan Amina bannana. Bango majingina madafa shi na zabare na. Har alihi kirba suna waka na. Har ma sa mama na, har ma sa baba na. Baba.